masu ba'a sun ga jirgi ya kare, za a iya ce da jirgi ya kare za a yi wa. Ya cika ranar yayi yan kwana, sai Ubangiji ya kira Nuhu ya ce, Nuhu, Ubangiji ya ce ma Nuhu, ka zo da dukan gidanka, matansa, yayansa, matan yayansa, mutum takwas. Shi ne aya bakwai ɗin, sura bakwai aya na fari. Kuma Ubangiji ya ce ma Nuhu, ka zo da duniya ba. Kuma ya ce, ka kawo dabbobi bibiyu masu tsafta bibiyu, dabbobi bibiyu, dabbobi bibiyu, dabbobi bibiyu, namiji da ta mace, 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 namiji da ta mace. Su shiga, a'aha, yan wana, ya bawa giya, akuya da matar, ku zo, ga su nan su biyu, rago da mata ku zo, sun zo, saniya da mijin ku zo, agwagwa da matarki ku zo, kare da matarki ku zo, kunkuru da matarki ku zo, jimina da matarki ku zo, rakumi da matarki ki zo, zaki da matarka, matarki ka zo. Ya dinga kira kowane dabba, kowane dabba yana zuwa. Abin mamaki, yana kira su da wani yare wanda su ba su ji. Abin mamaki, dabbobi sun fara jin mutum, amma mutane ba su iya jin Nuhu ba. Abinda Nuhu yake yaren da yake yi, ku zo, kowane dabba suna jin shi, kowane dabba na jinsa, kowane dabba na jinsa, amma mutane ba su iya ji ba. Wai me yake faɗa ne? Kamar da muke wa'azin nan, akwai abin da yake bani mamaki, shi ne kun ga wannan littafi da Hausa aka rubuta shi, amma Bahaushe wanda ba mai bi ba bai san shi ba. Wani abin mamaki, kuma za a rera waka da Hausa, amma Bahaushe ba zai ji ba. Dalili, domin bayi da ruhun Yesu a cikin shi. Yanzu muna rera waka ba su ji, kuma da Hausa muke yi, amma da ya zama mabi yanzu zai ji abin da ake faɗa. Yanzu ina wakan da yaran ƙananan suka yi, to ya Hausan da suke sai da kifin nan ba su ji ba? Kuma da Hausa suke ba, kuma da su ma Hausa ne, ba su ji, ba su san abin da ake faɗa ba. Haka Nuhu yana kiran dabbobi, mutane ba su iya ji ba, domin sun ki aikin jirgi. Sai Ubangiji ya ɓanda tunaninsu, sun zama tunani ba na mutane kuma ba, tunaninsu daban ne. Dabbobi na shiga, izu na shiga, suna shiga, to sai sun ga abin dariya, sannan su dariya. Akwai matan da satin da ya wuce sun yi waka a nan, to wannan waka an yi shi da demonstration, sai sa suka gane, amma kalmomin ba su gane ba. Abin da suka iya ji shi ne, wannan ƙarya ne, ba za mu yi Allahu akbar ba. To shi kenan, to abin da suka iya gane a ciki kenan, domin sun ga ya kama da abin da suke yi haka. Ya ƙare, in ba haka ba, har matan nan su gama waka ba za su ji abin da suke faɗi ba. Dalili, domin ba su da ruhu a cikinsu. Yawana, dabbobi sun kiji, sun shiga cif, sun tattaru, sun hadu,
sun cika cikin jirgi abinda suka yi suka ce a'a Nuhu mahaukaci ne yaya da yace za a yi ruwa to ina ruwan gashi ya tara dabbobi ina ciyawa ina ruwa ina madara don akwai masu shan madara cikin su to yanzu dai nan ne zai mutu ya damu mutane sai shiga cikin wannan jirgi a nan ne kuma zai mutu sai Ubangiji ya ce ma Nuhu ka shiga cikin jirgi lokaci ya yi Nuhu ya shiga matarsa ta shiga yayansa suka shiga matan yayansa suka shiga a cikin jirgi sai malaika ya sauko daga sama sai rufe kofar gefe sai aka ba su kofa daga sama mutane sun kyalkyale da dariya wai Nuhu wawa ya dame mu ya fitine mu ya ce za a yi ruwa to yanzu ya shiga cikin jirgi bari ya mutu tare da dabbobi a ciki ya gane mu huta hayaniya yan uwana Nuhu na cikin jirgi da dabbobi ba su san aljanna ne suke ciki ba ba su san ni'ima ne suka shiga ciki ba Allah yana iya sa ka ka zauna ba abinci ka kuma koshi ka kuma samu ruwa yadda kake so ko ka ci ko baka ci ba za ka zauna a cikin ikon Allah za ka zauna a cikin iman Allah yawa na Nuhu yana nan ciki an jima can sai wuri ya fara ya duhu-duhu kamar da muke zaune nan sai ga wuri ya fara wuri ya fara wuri ya fara yin duhu wuri ya fara malaiku sun sauko za su yi aiki malaikan ruwa ya zo malaikan hadari ya zo malaikan yayyanka ruwa daga ƙasa ya zo malaikan sawa ya zo ga su sun hadu yanzu ne za a yi mamaki yanzu ne ikon Allah zai bayyana an juma malaikan hadari ya gama malaikan sawa ya buga ruwa ya danno malaikan yanka ruwa daga ƙasa shi ma ya danno kowane malaika ya ɗauki aikinsa aka fara ruwa mutane suka kama gudu yanzu taron nan namu anan da ruwa ya fara yanzu kowa zai gudu zai shiga gidansa shi kaɗan a cikin minti kaɗan ba za ka ga inda muke ba lokacin da za mu yi gudu a nan ba wanda zai kama hannun wani idan ruwa ya sauka nan yanzu za ka ga mun ɓata mun yi sama ne mun yi ƙasa ne ina muka shiga za ka neme mu ka rasa haka ya faru zamanin Nuhu mutane kowa ya gudu ya shiga gidansa ana nan aka yi ta tafka ruwa aka yi ta tafka ruwa aka yi ta tafka ruwa aka imi yan kasuwa sun shiga kasuwa ma'aikatan gwamnati sun tashi daga ofis alkalai su ma sun zo gida yan iska sun tattara rumfa sa'annan masu caca sun bar caca sun shiga daki karuwai su ma sun nade a gidaje masu kisan kai su ma sun shiga dakuna mashayan giya su ma suna ciki kowane irin mai mugunta masu cin hanci ma sun shiga dakuna kowa ya zo ya shiga ciki ina ruwan Allah sai ya tattara ku tukuna ya aje ku a inda yake so ya aje ku kuma ya tattara su kuma ya aje su inda wani bai da daman fita waje kowa ya shiga daki aka yi ta tafka ruwa an juma can aka kwana gari na wayewa aka ini ruwa ya fara koran mutane ruwa ya fara koran mutane ruwa ya fara koran mutane daga cikin daki za a yi waje gado ruwa ya shashi kujera ruwa ya shashi a ga dabara ruwa ya kama gindin mutum a daki yana kokarin yin waje
mata tu boya ya kana na sai waje